satin da ya gabata a cikin shirin darasi. Yarinyar nan tana da wanda take so. Kuma idan har auren nan zai kasance duk yanda zan yi sai na rusa shi. Ai bakin alƙalami ya riga ya ga bushe. Kamar yaya? Darasi a rayuwata. Zuciyata ta gagara amincewa da abinda bakin keke furtawa Salma. Idan baki a cikin hayyacinki ne, ya kamata ki dawo. Domin babu abin da ya kusa da tunanina. Bari har in yi tunani mara kyau. Domin katin ga yadda kikar da kina bayarwa ne, yau ya samu karɓuwa. Amma Salma na san cewa ke mutumiyar kirki ce, kuma kina kyamata irin namu halin. Ni a nawa ganin bai kamata ki canza daga yadda aka san ki ba. Ko me yayi zafi? Na san cewa ke ba malamar Islamiya ba ce, sannan kuma ba aikin ki bane yin wa'azi. Idan ma ba za ki karɓe ni ba, to zan canza wata makarantar irin ta ki. Me ne yayi zafi haka Salma? Ya kamata gaskiya ki canza tunani. Ki na tsaye ruwa, kada bacin rai ya sa ki dake abu. Zan faɗi a karo na biyu, ba na buƙatar wa'azi, kunnuwana ba sa ji. Zuciyata ta rufe, idanuna ba sa gani. Abinda na sa a gaba kawai shi nake. Za ki karɓe ni ne ko kuma in canja makaranta? Darasi a rayuwata. Darasi. Darasi a kaina. Damuwa cuta ce, maganinta na da wahala, amma kai taka damuwar muna da maganinta. Haɗin kanka kawai muke nema. A biyayya kawai za ka yi, sai ka samu hasken duhun da ke gabanka. Ban san ku ba, ban kuma taɓa ganin ku ba. Ta yaya aka yi har kuka san ina da damuwa da har za ku yi min maganinta? Kada ka wahalar da kanka wajen yin tunani. Kana yin rayuwa ne, amma wani yana tsara rayuwarka a gefe. Ni kaɗai ne zan iya taimakonka daga damuwar da kake ciki. A matsayinka nawa? A matsayina na wanda zan auri Salma. To Salma ta wace? Ba za ta auri kowa ba. Salma ita ce ni, kuma ni ne ita. Ka daina wannan mafarkin, domin Salma ba taka ba ce, ba sa'ar aurenka ba ce. Amma na fahimta, ba ka yi wa so kyakkyawar fahimta ba. Duk wanda Salma ta aura ba ni ba, to tabbas za ta kashe shi ne, ko kuma ta kashe kansa. Ko da zan mutu, zan auri Salma. Kai kuma in ne maka ta yi da kai mini farashin soyayyarka, ko da nawa ne zan biya ka. Babu wani kuɗi da ya isa sai kalmar so, domin kalma ce mai tsada wacce take kafuwa a ruhi. Haka zalika babu wani ruwa da ya isa ya goge ta. Da Allah dakata. Na zo na kofar gidanku, na yi maka tayin ibi da kanka, amma ka watsa mini ƙasa ido. Ba damu, na ji taka falsafa ka jira ta. Alhajin Allah, yaya kake? Ime zan ce tun dare na arzikina? Wane mutum in ji mutuwa? Ai wanda bai san ƙaya ba? Shi yake shirin takawa duk taurin kan aljani, yana tsoron taka wuta. Ban so a ce ka yi garaje ba, domin hakan zai rage wa kanun labarin daɗi. Ina jin ki, bayan labari kina da farashi mai gwabi. Na samu kaya mai ƙananun shekaru,
menene abin yi ke bi kowa sanin abin da ya dace ai ina jiran ki Alhajin Allah kenan. Hello? Alhajin Allah. Ah kana ina ne yanzu haka Alhaji? Ni ka gannin na ma fito wallahi so nake dan leka company. Ai wani sabon kaya ne ya samu. Ni fati irin wannan abubuwan yanzu hankali na ya kasa samu kwanciya da nutsuwa akan wannan abubuwan. Haba. Ai duwo irin wannan abubuwa da yake magana sun fara fita akan ka ko irin wannan harkar ta mu idan ce za ta kwantar ma da hankali ta gushe ma da wasu damuwa Alhaji wato kai na lura dai baka tuba to bari fasa zuwa inda zan je kana ina yau ga ina nan sabon gidan da yake ah ba sai ka fito da mota ba bari zo dauke ka eh Ga nan ma jiyowa zan yi. Na ma fasa zuwa inda zan je. Ga nan zuwa. To shikenan sai ka karaso. Abinda ko awa ɗaya ba ta dauke mu yanda zamu je mu yi magana mu dawo Alhaji. Shikenan sai ka karaso. Darasi. Darasi a rayuwata darasi darasi Ami na halaka ka shigo ranka a bace makomanci Da mun naje gidan Salma ne kuma naga time ne ina son ta Wallahi ya Amir ai wannan ba abun damuwa bane da bacin rai ko baka son ta ne Amir a'a kace ni ba ta son ban san hakari wa wata ran ba ai wa iyata gashi ni buri na tarbiya ta zamo ga iyata darasi ya kaina tarbiya ta zamo ga iyata to ga mun fa mun zo shi mun shigo Barin tambaye mana lambar ɗaki. Darasi ya kaina. Yawwa faɗa min lambar ɗakin. Room 119 ne Alhajin Allah. To shikenan. Room 119. Ai lambar ɗakin room 119. Idan ka fito sai ka ba labari. To zan jira ka a reception. Ka a reception. Alhaji kai zaman ka anan ina zuwa shikenan ina jira har shi zai gore ko barin shigan fito dan ka fito zaka wallawa ne ka bu ni ma in shiga gashi ni buri na tarbiya ta zamo ga iyata assalamu alaikum kaki an ba da labari labarin da ya taba zuciyata game da ke kuma wannan labari ya kwantar min da hankalina muhimmancin ka yasa na aje dukkanin abin da nake in zo in ga wannan kyakkyawar yau za ki tabbatar kin nadi da mutumin da zai miki ta gomashin arzikin da har abada ba za ki manta da ni ba amma ina neman alfarma jiyo mana in ga wannan kyakkyawan zubi in kare wannan kyakkyawan ki tura kallo ba dan jiyo Abba!
Darasi, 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 Darasi. Darasi, Darasi, Darasi.